Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kwance bai da lafiya ciwon ajali. Sai ya ce masahabbansa su tashi su raka shi makabarta domin yayi ziyara. Bayan sun je, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma mamata addu'a kamar yadda ya koyar da mu idan mun je makabarta mu dinga yi. Bayan sun fito za su tafi gida sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka yana murmushi. Sai sahabbansa suka ce ya Rasulullah muka ga kana kuka kuma kana murmushi. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tunawa ne da ƴan uwana ne. Sai Sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yarda ya ce mu kenan. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a ku sahabbaina ne. Sai Sayyidina Ali ya matso gaba ya ce ni kenan ya Rasulullah. Sai ma'aikin Allah ya matso gaba ya ce a'a ai kai jini na ne. Sai sahabban manzon Allah suka haɗa baki suka ce suwa kenan ya Rasulullah. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne wa'inda basu ganni ba amma sun yi imani da ni manzon Allah ne. Dan haka idan rayuwanku ta kai lokacin ku ce ina gaishe su. Ya ƙara cewa lallai ina gaida wannan mutane. Matukar kayi imani da manzon Allah ya ce yana gaishe mu. Ni dai na isar muku da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matukar ka ci karo da wannan bidiyon kai ma ka yi sharing domin isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nagode.